Makarantar gauye na ga wallahi ana posting din ta kwanakin da. Mu gani aboki wallahi satin ni ma na ga ana posting makarantar ga. Wallahi makarantar ga ta yi wannan tawa da annan shuha wannan ta Aminu Waziri din da ya gyara. Wallahi yanzu an gyara ta. Tana da mallamai karatu ma biyu aka yi cikin ta. Akwai Islamiyya ana na boko cikin ta. Kai tana da wasu mallamai wallahi. An yi haka na ji labarin ta. Akwai Shan yin wani wani wallahi naga kana ta sauri haka. Zare ne wallahi. Zare kuma wani mi zare. Wani kai dan dana mara. Subhanallah. Sai kokoro wallahi mai yawa. Ganin girma da yake. To kana aikin mi? Wallahi harkar noma da asan mu auye. In ba noma ake ma wallahi mu ba mu samu abincin. Yanzu don Allah da sunan ga don makarantar nan ta har yanzu kai baka san ba. Ni ban san ko wacce makaranta ba in ba zare ba. La ilaha Zare can ni yanzu. Mallan yanzu har da kai baka sani ba. Wallahi ni ban sani ba. Na yanzu almajiri school shuni. Duk Sokoto gurata shuni da ka ce almajiri school shuni wallahi. Don Allah karo ka kara fahimtar da mallan. Lalle ni a fahimtar da ni don ban gane ba. Sai ka mallan duk ni wai za ka kashe zare ga. Neman ilimi alamin da mu. To ai ka zo gidan sauki. Da ka kashe can Arabic ana yi. Boko ana yi. Arabic da Sahara Marece bokon ga wallahi ko wanda abinci so uku gani wallahi to ka ba shi komi ga ruwa na cikin makaranta ga komi ruwa lahiya sai ka zo ha gani don baki bai faɗa ma abin da a cikin ta baka iya gane haka nan sai ka kai shi wallahi gwada ha gani makarantar duk sunan ta Wani ban san su ni ban gane ya ƙunga fa yan ba ɗaya da ni ƙunga ba. Malam juwa kalle ni. Almajiri school shuni. Wanda taken ta yake ilimi haske ne kai wallahi dan da naka hajja sai ya in ka kai shi. Shin makarantar hannu abinci ana mai? Na haɗa masu uku wallahi gani. Wallahi sai an baka kunu da ƙosai. Kai ran juma'a ma shayi da biredi. To ni ma ran haɗa ma sannan ma ina gina shi abincin ma wani mi abincin sahi sai wani azur a bayan shi ya san wani dan kawo musu wallahi jummare ce to har da nama kai wani Umar to Umaru kana so magana dan nan kana so wallahi sai na kinka to magana zare da hausa Allah mare ma ya faɗa muku akwai abu kare da na yi shi jahili suna na awai wallahi ko sallah ba su ba so ya karatu ya zai su sallah ba haka ne wallahi akwai wannan yan bayan aure ko ƙurwan nawa mai yawa amma yanzu zani yanzu inda tsahin shan makarantar ana nan shuni tana nan da kana nan shuni road blue direct ka ce ma dan kabu ya kai ka road blue da ka yake almajirin su kun dako ba a ne mara kana ganin tarin to yake yanzu da yaran yan in kai shi in na kai shi in dawo in faɗa ma auyen mu wallahi ga alheri ya daho ma ja su goma da sai ne ma malam shin na mamancin Allah wai wa ma an shugaban makarantar Yusuf Ibrahim Yusuf Ibrahim gudana shi da principal wallahi sunan ma annabawa gare anan in gare o kai adalci da ƙwarewa kamar daya ne haka ya rika makarantar nan da kaya ne su daya ne sunan annabawa gare dole anan in gare